Satumbar kowace shekara ce aka ware musamman domin yaƙi da ɗabi'ar kashe kai ta duniya. Ƙungiyar yaƙi da ɗabi'ar kashe kai ta ƙasa da ƙasa ce ta assasa wannan rana, sa'ilin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗauki nauyin wayar da kan al'ummar duniya game da matsalar wannan ɗabi'a. A wani bincike da Hukumar Lafiya ta wallafa, an kiyasta sama da mutum 700,000 ne a duniya ke kashe kansu a duk shekara ta hanyar rataya, ƙunar baƙin wake da sauransu. Sai dai kamar yadda aka sani a bayyane ke kowane kisan kai idan ya auku yakan shafi al'umma daban-daban. Ko da yake da akwai alaƙa ta kud da kud da abin da ke janyo kisan kai da kuma matsalar ƙwaƙwalwa, wanda yana da matuƙar muhimmanci a fahimci cewa an gano waɗanda suka yi yunƙurin kashe kan nasu. Sukan yi yunƙurin hakan ne kawai saboda wata matsala da suke ciki ba tare da aiki da hankali, nazari ko lura da abin da ka je ya zo ba. A shawarwarin da Hukumar Lafiya ta bayar domin magance yawaitar kashe kai a duniya sun haɗar da idan wani yana cikin damuwa ya gaggauta sanar da wanda ya amince da shi, walau shaƙiƙi ko kuma aboki. Motsa jiki, tafiya ko sassarfa da makamantansu. Yin duk abin da zai janyo farin ciki da annashuwa. Samun isasshen lokaci domin hutawa musamman a yayin bacci. Yana da kyau mai kallo ya sani cewa idan mutum ya tashi a rana cikin damuwa, hakan baya nuna cewa yana da mummunar ɗabi'a. Haƙiƙa kowane ɗan adam yana da rana a cikin al'umma. Waɗannan su ne shawarwarin da Hukumar Lafiya ta bayar a rana makamanciyar wannan wato 10 ga watan Satumba. Amma masu kallo ba zan bar ku haka ba. Ga wasu shawarwari na musamman da haƙiƙa suna magance damuwa duk girmanta. Malamai magadan annabawa suna faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana cikin damuwa yana tsaye to ya zauna. Idan kuma a zaune yake ya kwanta. Haka kuma karanta Alƙur'ani mai girma yana taimakawa matuƙa wajen magance damuwa dukkaninta tare da kawo nutsuwa. Kazalika masana lafiyar ƙwaƙwalwa sun haɗu sun yi ittifaƙin cewa duk da akwai hanyoyin magance cutar ƙwaƙwalwa da dama, akwai ababen da kan wanzar da lafiyar kamar neman shawarwarin masana lafiyar ƙwaƙwalwa da sanin halayyar ɗan adam, yawaita yin atisaye da motsa jiki, cin abinci mai gina jiki, samun isassun bacci, soyayya, nuna ƙauna da kuma gudanar da nishaɗi. Amfani da dabaru yayin da aka tsinci kai cikin tashin hankali kamar addu'a, miƙa lamari ga Allah, ɗaukar dogon numfashi tare da sauke shi da hankali. Haƙiƙa yana taimakawa wajen kauda damuwa. Nisantar shan kayan maye, takaita amfani da wayar tarho ko kuma amfani da social media a lokaci mai tsawo, ƙirƙirar wani abu da zai taimaka wajen rayuwar ɗan adam da kuma aiki da wannan abun ta kyakkyawar hanya. Neman ɗauki akan matsala tun daga matakin farko. A koda yaushe masu kallo a tuntuɓa masana kiwon lafiya, musamman masana kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma masana halayyar ɗan adam idan aka fahimci cewa an samu matsalar damuwa domin magance yawaitar kashe kai ta hanyar rataya, ƙunar baƙin wake da sauransu. Taku har kullum Habiba Muhammad Abdulkadir daga Cloud Hausa TV.